BOC ka shirya za mu fara. Wannan shine dalilin da yasa in ke da zafi. Me dalilin? Ai baka faɗa mana dalilin ba. Awoyi 24 cikin kowace rana nazari nake tukuru domin in tsorata fama. Yayi, amma yaushe ne zaka canza rayuwanka? That's the life I choose, ai bani da niyan canzuwa. Me yasa to? Dan idan na tuba dan wuya babu lada. Allah na! An gaya min mugun tsoron ruwan sanyi ne da kai. Ko a birnin Moscow zan iya wanka da ruwan sanyi. Muka fara yi. Sai cika baki, amma ba ka da fans. Fans everywhere har nema nake in sha dumi. Ina suke. Amma da 'yan Hausa hip hop suka fito suka yi zanga-zanga. Me yasa kai baka fito ba? Ka fito na fito ka fito mu titiyan wanka. Bana magana idan babu dalili. Dama kuɗin ka ne nake so in dan baka. Ban in sa aljihu. Ba zan baka ba, dole sai ka yi mana freestyle. Ba a sani dole idan na ce zangi. Shikenan, me yasa kake da dada? I go higher every day, shi yasa nake da dada. Kai da Allah rufe mana baki. Dadan da idan ina so zan iya zuwa kasuwa a samu. Na kasuwa bai da kyau amma yana da tsada. Irin taka fa. It's natural, roƙon ubangiji ake a gada. Zan roka. Me yasa sanda kake shin wuya a Hausa hip hop kake haƙura? Kaɗan da na hakura amma yanzu na warke. Har wani faɗa kake ka warke. Tunda ka warke zan haɗa ku competition da DJ AB. Maganan maza muke me na kiran Omawumi. Ka ji ko? Bana ji. Shikenan, bari zan haɗa ka da NT4. Ku shiga mu je mana. Ku zuga shi ya shigo ku ga ko zai fitar da ransa. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatai na bidiyo shahararru na ban dariya